Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta Aminu Tech. Sunana Aminu Surajo. Bidiyon mu na yau zai nuna muku yadda za ku yi updating password domin samun migrating da wuri. Idan yau ne farin shigo ka wannan tasha, ina neman alfarma da ka daure ka danna min alamar subscribe. Idan kuma ka taɓa danna min alamar subscribe, to ina neman alfarma da ka daure ka danna min like. Yawwa, wajen yin updating password za mu taɓa layukan nan guda uku kamar yadda kuke gani. Bayan mun taɓa ga inda aka rubuta profile nan, za mu shiga cikin profile namu. Bayan mun shiga cikin ainihin profile namu, za ku yi scrolling down daga ƙasa ga inda aka rubuta password update. Ga yanan gurin password update. To nan gurin za mu yi clicking a kai kamar haka. Bayan mun yi clicking nan gurin za mu nemo ƙasarmu wadda muke amfani da ita. In Najeriya kake za ka sa Najeriya, idan kowace ƙasa dai kake za ka rubuta a nan sai ka zaɓi ƙasar. A nan gurin number wayanka za ka sa. Kana sa number wayan da ka buɗe Pi network shi za ka sa. Sannan ya kasance layin da ka buɗe Pi network ɗin yana a saman wayar. To wannan hanya ta fi sauri saboda da ka tura ne za su baka dama ka yi updating password naka. Wannan hanya ta fi sauri. Zan ƙara maimaitawa. Abin da za ka yi shi ne ka sa number wayan da ka buɗe, kuma ya kasance layin da ka buɗe akwai katin da ya kai darajar naira 50 a cikin wayar kenan, sai ka tura. Yanzu misali zan sa number wayana. Yawwa, kamar yadda kuke gani na riga na buɗe, na sa number na tura. Wannan shine open SMS, shine wanda yake automatic. Wannan manual ne. To gara kai amfani da SMS ɗin automatic saboda ya fi sauri. Kuma sannan ƙasar da za ku yi amfani da ita ka kuma ce ku sa America don ya fi saurin zuwa. Faka da ka sa zai je ba tare da wani abu ba. To yanzu abin da za mu yi shi ne za mu taɓa open SMS. Bayan mun buɗe za mu ƙara open SMS. Kun gani? Sai ka ƙara taɓawa kamar haka. Kana taɓawa za su kawo ka nan gurin. Abin da za ka yi shi ne za ka zaɓi message na kan wayarka, ba wai Truecaller ba, ba WhatsApp ba kome ba. Wannan za ka yi amfani da shi. In ma ba shi ba ne kan wayanka, to ka je ka mai da wannan. Sai ka yi haka, sai ka ce just, kada ka ce always saboda za ka iya buƙatar canza wani method ɗin. To yanzu waɗannan lambobin da suka bamu, ya kasance layin da za ka tura, layin da ka buɗe ne. Za ka iya taɓa nan ka canza layin. Idan ba sim 1 ba ne ba, sim 2 ne, ka taɓa ka canza. To amma ga lambobin da suka bamu nan za mu tura. Da mun tura kamar haka kenan. Kun ga mun riga mun tura, ga yanan saƙo ya je ƙarfe 10:03. To kana tura saƙon ya je, sai ka ɗan ba da kamar second 20 haka. Za ka ɗan ba da second 20 kafin ka yi back. Za ka ɗan jira second 20 misali. Kun gani yanzu dai ina tunanin an kusan second 20. Yanzu an riga an yi second 20 misali. To sai ka yi back kamar haka. Bayan ka yi back sai ka ƙara yin back haka. Sorry, komawa ne. Sai mu yi back. To kun gani za mu jira su. Idan mun jira su nan gurin waiting for verification result, to za mu jira saƙon ne bai je ba. Idan ya je za ku ga ya ba mu normal gurin da za mu sa sabon password mu ƙara sawa. Wajen da ake sa wannan sabon password ɗin za mu yi amfani da suna, babban baƙi, ƙaramin baƙi misali, sai kuma number, sai symbol kamar irin su question mark, alamar motsin rai, alamar maganar wani, point da sauransu. To za ka yi mix da waɗannan abubuwan. Yanzu kun ga sun yi charges amma kuma ya ƙi wucewa saboda network ɗin na tura ya je. Ɗazu da safe na gwada ya yi lafiya lau, shi ya sa na ce bara in zo in muku bidiyo akan kuma yanda za ku yi naku. Yanzu za ka jira ya gama. Kuma ni lokacin da na yi nawa duka ko second 5 bai ba ya ma buɗe. Yawwa, ya kamata su wannan su ansa. Wannan ita ce za ku yi hanyar da za ku bi ku sa, sai ku ƙara sa. Kuna sawa kuka yi confirm verify, shi kenan ba tare da wani abu ba. Wannan kenan. Yawwa, haka za ku yi domin ku yi updating password naku. Da ya gama za ku ga ya ba ku damar sa sabon password, sai ku sa sabon password. Haka za ku yi.
ni da yake gaskiya na yi ɗazu, idan kuka kula ma akwai nambobin da na tura kai tsaye. Zan ajiye muku Telegram channel nawa a description na wannan bidiyo ga mai buƙatar update akan mining da crypto sai ya je ya yi joining. Na gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.